na rantse da ubangijin da ke busan numfashi sako ta kai ma kowa duk duniya babu wanda ya isa ya hana karantar da wannan littafin insha Allah. Har mun yi magana da wani malami nake ce masa nace masa iya abin da zan iya faɗa ma guda ɗaya ne shine duk duniya ba wanda ya isa ya hana karantar da littafin nan idan ba wai annabi Isa ne alaihi salatu wassalam ya dawo tunda zai dawo a aqidar mu zai dawo sai ya ce Jamilu dakata da karantar da littafin nan in ka ci gaba da karantawa baka da rabo a lahira to daga nan zan tattara sai in aji amma in ba shi ba dan shi kadai ne ya rage a yanzu wanda zai dawo ya faɗi magana wanda zamu tabbatar daga wajen Allah yake yawa dan a cikin Qur'ani da hadisi babu inda aka ce ba za a karanta wannan ba kuma maganganun annabi ne a cikin maganganun magabatan mu su ɗaliban mai littafin wanda sun fi ku ilimi sun fi ku kusanci da shi duk cikin su babu wanda yace Ibn Abi Shayba ya buga littafin sa ne domin a yi bincike ba don a karantar da shi ba kuma na kalubalanci kowa duk duniyar Najeriya na kalubalanci kowa duk wanda ya isa ya fito ya zo ya ce Ibn Abi Shayba ya buga littafin sa ne dan bincike ba don a karanta ba yawa saboda haka ni a zatona case close akan maganar al-musannaf case close kar ka wahalar da kanka kar ka ba kanka wahala ka tafi ka je ka yi raddi ka je ka yi gyara Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya ni ma naji zan gyara amma baka isa ka hana karantarwa ba wannan shine sakon ina gan ka gane wannan zaka sama wa kanka sauki insha Allah ta'ala Allah madaukakin sarki ya samu dace wannan shine gajeren sako na ƙarshe a ƙarshe ina addu'a ma kowa da kowa yan uwana ahlus sunna na Najeriya wallahi ina son ku kuma ina kaunar ku da masu zagi da masu cin mutunci duk ina muku addu'a Allah madaukakin sarki ya saka ba kowa da alkhairi a dinga hakuri da ni saboda na dauki wani hanya ne wanda ina so ne yi tajdidin wasu abubuwa hange na ba irin naka bane akwai wasu abubuwa waɗanda ina hangen su ba irin yadda kake hange ba kai rayuwa na ba irin naka bane gwagwarmaya ta ba irin naka bane kar ka damu da dole sai na yi irin abin da kake yi a'a ba zan taba yin irin abin da kake yi ba yawa saboda bani da mutuwar kwakwalwa irin naka tun tasowa na rayuwa na cikin gwagwarmaya yake wani abin bana kallon sa matsayin wani abu kawai kururuwa ne da hauragiya na shedan kuma zai wuce yawa iza shtaddat in hallat kai dai yi kokari mu nufaci Allah gaba daya duk sabanin da muke kai duk zage-zagen nan da ake kai idan ya zamana kowa yayi ne tsakaninsa da Allah da yiwar inna Allah ghafurur rahim Allah ya zamo mai gafara mai rahama kuma sai kaga mun tafi lahira duk gaba daya sai Allah ya ce kai Allah ka nufa amma baka gane ba so shi Allah wa rahmati wasi'at kulli shay sai Allah ya yafe mana yanzu zaka yi bakin ciki a matsayinka na mai zage-zage a matsayinka na mai jahiltarwa aka ce ga Jamilu yayi makwabtaka da kai a gidan aljanna na fito mun dan tafa ashe malam a duniya fa zage-zagen nan da muke tai ashe kai ma Allah ka nufa di ma Allah na nufa ikon Allah gashi duk muna aljanna yau qutufu hadaniya fi jannatin aliya udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun duk aljanna muke nufa ba wani abu bane saboda haka da Allah ni ku kyale ni ku je ku yi hidiman gaban ku bana da subject da kowa bana da matsala da kowa bana gaba da kowa ba wani wanda nake da gilli da shi a cikin zuciyana ba ni da wata manufa ta kokarin azurta kai kowa ya sani da sana'ata saboda haka bani da matsala ne ka samu akan ka sauki kada ka yi ta sa damuwa na a ranka ne kaga girma ya dan fara kama ka hawan jini yana yawan kada mutane yanzu kar ka ji ka fadi kar ka ji ka fadi bana son ka fadi bana son ka fadi gaskiya kai hakuri shine kada bakin cikin Jamilu ya kashe ka kai hakuri mu je sannu kowa ya nufaci Allah insha Allah ta'ala gaba ba mamaki in Allah yadda za ku fahimci abin da nake nufi kuma in dai Allah na nufa Allah insha Allah ta'ala zai fahimtar da ku da ikon Allah in kuma yana da kuskure to yana neman ku yafe mun amma abin da na dauko fa ni ba wanda ya isa ya hana sai na yi insha Allah ta'ala amma ina da kuskure ko akwai wanda yake ganin na masa ba daidai ba ko akwai wanda yake ganin na bata masa rai to dan Allah ya yafe mun yayi hakuri ni ma na yafe masa babu komi insha Allah iyaka dai lamari na tafiya ta
yawa tafiya ta ba wanda fa ya isa ya canja ta baka isa ba saboda yana cikin lamura na shine abubuwa hasali ma ni ina da ka'ida na da na tsara akan hidiman da'awa na shine duk wani littafi wanda wani malami ya karantar a kasar ni bana bi ta kansa sai dai yawa wanda nayi a baya kawai ya isa